Bakin daji sai dai gaba ni da kai ba ma so juna ba. Farkon gaba an santa ba a san karshe ba ayya. Bakin daji sai dai gaba ni da kai ba ma so juna ba. Farkon gaba an santa ba a san karshe ba ayya dace ku sasanta ba wai kuki juna ba. Ala rayuwar nan abun so ba ra'iwar haka kuma Malam Hanza muna tare da shi a fadan nan yake magana cewa damana ta yi daɗi riɗi zai shuka kaga kwana ta Malam Hanza ya tafi yau kuma gashi ga sarkin fada gaskiya al'amarin Allah ke Allah ya yi rasuwar shi ta tafi kaga ba ra'i yanzu kamar haka muna tare da shi yana ta maganganu akan gonakinsa al'amarin Allah kenan yana gonarsa ta yi kyau gashi yanzu bana babu na ce ba na ga labai bai fito ba lafiya kuwa alhamdulillah jikinsa da sauki shine ma ya turo ya ce mi wannan zama na karɓar makoki duk saboda abin da ya faru yana nan jikinsa alhamdulillah da sauki Allah ya shi lafiya jama'a biyo wannan mamacin addu'a salatu annabi goma Bakin daji sai dai gaba ni da kai ba ma so juna ba. Farkon gaba an santa ba a san karshe ba ayya dace ku sasanta. Ladi me haka? Me nake gani haka Ladi? Inna lillahi. Me haka? Jummai na kashe. Sabida ta shiga gonata. Daman can na ji labarin cewa ta yi wa mahaifina rashin kunya. Shi yasa na kashe ta. Kisa kika kashe Jummai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la hawla wala quwwata illa billah. Kaji ba kisa. to ai ba banza ba gado tai
Itan ko? Ka manta sarkin dawa. Allah ya shirye. Mutum nawa ya kashe? Gaskiya ne Allah ba a tuna. Allah ya shirye. Allah ya shirye layi. Wannan abu ana Gafarta masa. Bakin daji sai dai gaba ni da kai ba ma so juna ba. Farkon gaba an santa ba a san karshe ba. Ai ya dace ku sasanta ba wai kuki juna ba. Rabi, an kashe Jummai. Ban gane an kashe Jummai ba. An kashe ta. Wa ya kashe ta? Kwantan bauna Ladi ta yi mata ta farmake ta kashe ta. Ladi? Da alama ta yi amfani da karfan da ba mu saba amfani da shi. Ban gane ba. Jumma? Jummai ko. Na rantse da tsarkin kudura irada sai na tura Ladi inda ta tura Jummai. Ina zuwa bari in shiga hutu. Zan fara su duna sai sun ba da karallo sannan in farmaki yaron nan da ya ji min ciwo daga nan in koma kan Ladi za mu iya tafiya. Bakin daji sai dai gaba ni da kai ba ma so juna ba. Ni fa gaskiya abin nan yana ban mamaki. Ta yama za a ce Jummai ta mutu? Ni fa da idona na ganta male-male cikin jini. Abu ne mai kamar wuya amma gaskiya sai na je dajin nan na gani. Me yasa kike kokonto akan abin da nake da tabbaci a kansa? Saboda abu ne mai wuya. Bakin daji sai dai gaba ni da kai ba ma so juna ba. Farkon gaba an santa ba a san karshe ba. Ina take? A daidai nan gurin na batta, amma kin ga jini, mu bi sawun jinin. To mu je. Kin gan shi? Jini dai amma kuma babu ita ina take? To ni dai anan na batta male-male cikin jini. Kai? To kin ga mu je gidansu mana ko za mu same ta. Mu fasa mu je. Alhamdulillahi. Allah shine abun godiya. Yanzu sarautar dawa ta dawo hannuna ta wannan nahiya. Boka ya tabbatar min da haka. Duk wanda ya nemi ya ja da ni a wannan nahiya sai na kawar da shi. Kowaye shi? Kowane ne shi? Gaskiya ne oga. Sannan abin da ya rage min a yanzu danko oga ka jiye min da Rabi. An gama oga. Kai kuma na jinka. Kai za ka ji min da Ramma. Baka da matsala. Sauran kuma ni da kaina zan ji da su. Gaskiya ne oga. Duk wanda ya nemi ya ba mu matsala za mu kawar da shi a doron ƙasa kowane ne shi. Kowane ne oga. Ya tabbata. Sai mai gida. Kowaye. Tashi mu je. An gama oga. Bakin daji sai dai gaba ni da kai ba ma so juna ba. Farkon gaba an santa ba a san karshe. Danko. Yoga. Sambo. Allah ya gaima oga. Ina ga mu bar wajen nan dan naji jikina gaba ɗaya ba daɗi. Ni ma gaba ɗaya ban yi da wannan ba wallahi oga. Ni ma kai na koga tun da muka karaso wajen nan nake jin gaba na yana wani dardar. Kamar za a iya samun matsala a wajen nan fa. Tunda muka shigo wajen nan ba nake jin gaba na yana faduwa fa. Ya sakon nan ka karɓo mu? Na an so shi. Na ajiye shi a cikin gida. Yana can gida. Daidai ne. Maganar mu fa. Sani oga an gama kuma ya kammala. Yanzu mai takwasara ma ya zo yana neman ka. Oga mu wajen nan fa. Mu baka ne fa. Ta mu kawai Kai mu.
daji sai dai gaba ni da kai ba ma so juna ba. Farkon gaba an santa ba a san karshe ba, ai ya dace ku sasanta ba wai kuki juna ba. Bakin daji sai dai gaba ni da kai ba ma so juna ba. Farkon gaba an santa ba a san karshe ba, ai ya dace ku sasanta ba wai kuki juna ba.